danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. In bidiyon nan ya burge ku, ku danna alamar. Jama'a assalamu alaikum, sunana Dr. Zaki. Kamar yadda kuke gani yau ma na zo muku da wani sabon airdrop ne wanda za ku same shi a cikin Trust Wallet ɗinku. Idan baka da Trust Wallet kuma yanzu ne zuwanka na farko, kar ka manta ka shiga Play Store ka sauke Trust Wallet domin shine wajen da zaka na aje duk wani cryptocurrency naka. Kuma kar ka manta da danna mana alamar subscribe a wannan channel domin zai baka daman ka na samun latest update. Za ka shiga Trust Wallet ɗinka kamar hakan nan. Da zaran ka shiga Trust Wallet akwai wani guri wanda ake ce mar D-apps a can ƙarshen ƙasa na za ku gan shi na biyu, yanzu na taɓa kan shi. Da zaran na shiga akwai link ɗin da zan ajiye muku a cikin Telegram channel ɗinmu a ƙasan description na wannan bidiyon. Kuma da zaran ka ɗora shi kamar hakan nan kana shiga kansa kamar yadda kake gani. Da zaran ka shiga kansa zai kai ka zuwa nan gurin, ga nan wajen da ya nuna maka sign in Ethereum, ka canja shi ya koma Smart Chain Network kamar hakan nan. Bayan ka canja shi ya koma Smart Chain Network kana shiga za ka kalli wani kalma na claim a nan gurin, kun ganta daidai nan gurin. Ita wannan kalma ta claim din da zaran ka taba kanta za su kai ka ne. Yanzu za ku kalli airdrop din nan za a rufe shi ne on 30th this month. Da zaran ka taba kan wannan claim din da kake gani zai maka satin, zai nuna ma za su caje ka bai wuce naira 120 ba. Da zaran ka taba approve wannan charges da za su ma, da zaran ka taba approve za su tura ma shi automatic zuwa cikin Trust Wallet ɗinka. Shi wannan charges ɗin da kuke gani kai ka tabbatar da cewa kana da BNB Smart Chain a cikin Trust Wallet ɗinka kamar yadda kake gani. Yanzu za ku kalle shi gashi nan sun bana shi a can ƙasa kamar yadda kuke gani. Yanzu na shiga muku kai, za ku kalli sun bani kwaya miliyan 5, amma kuma kwaya miliyan 5 ɗin nan kwaya miliyan 2,500 za su baka. Ni ɗin na yi sau biyu ne, shi yasa na kuka kalli nawa kwaya miliyan 5. Don haka hanzarta ku yi. Sannan za ku kalli wani kalma da ake ce mar referral a nan gurin, referral link. Duk wanda ya yi za su baka wajen kwaya miliyan 1,250. to don haka kai wanda kai za ka iya haɗawa da link ɗin bidiyon mu a wanda bai san yadda zai yi ba. Don haka shi ma idan da ya zo shi ya yi, shi ma zai iya haɗawa wani da link ɗin bidiyon domin su ba kowa ya samu ya amfana. Idan kai amfani da link din bidiyon wanda ya gayyato ka, hakan zai bada dama wani idan da ya zo shi kai ma ka gayyato shi zai yi amfani da link ɗinka. Kai kuma wanda kake ganin bidiyon nan kai amfani da link ɗin wanda ya gayyace ka. Na gode, naku Dr. Zaki. Kar ku manta insha Allah zan ci gaba da kawo muku irin waɗannan airdrops wanda za ku same su kyauta. Kamar yadda kuke gani wannan coin ɗin mai kyau ne sosai gaskiya.